أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته duk cewa idan wuta ta tashi ruwa ake sawa ya kashe ta to shi ma ruwan idan ana son a kashe shi da wuta ake kashe shi wannan yaron da ake kira Zita Abubakar limamin Triumph Lawal Abubakar ne ko ma whatever dai menene cece kuce yayi yawa a kansa. Masu tambaya suka ce ya kamata in furta albarkacin bakina a cikin abubuwan da suke zagayawa a halin yanzu dangane da shi. Ana cewa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To mu da ke muna kokarin kamanta adalci a kowace munasaba ba ma son mu wuce gona da iri. Na kalli abin da ya faɗa din na mai kallo na tsanaki kuma zan masa fassara ta adalci. Ba zan ce kai tsaye zan yi masa hukunci irin hukuncin da wasu mutane suke masa ba, amma dai zan tuhume shi da cewa shi mutum ne da ba shi da usulubi mai kyau kuma bai iya da'awa ba, daba yake. Ita kuma da'awa ba ta da alaƙa da daba. Allah ta'ala yana cewa ƙaulan layyinan za a faɗa wa qulu lin-nasi husna ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Idan mutum yayi la'akari da irin waɗannan ayoyin zai gano cewa idan ya bada fatawa mutane suka ɗau ɗimi cewa ai kaza wane yayi ba daidai ba, idan wane mai neman al'umma ta shari'a ne sai ya zo ya ce musu ya jama'a ni fa abin da ku kuke nufi ni ba haka nake nufi ba. Ni asuwa wane ne ni zan faɗi kaza a haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma shi wannan yaron da'iman duk sanda ya magana aka ce an tuhumce shi da ba daidai ba to sai ya zo yana ciccije baki sai ya faɗi mafi munin abin da ya faɗa. To kaga wannan automatically ya nuna tsakaninsa da annabawa salawatullahi salamu alaihim ajma'ina hannun riga ne. Saboda haka ana cewa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In ma dai bai tafi deliberately zuwa cin mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba, to bakin jahilci da kazallaha ta kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Dama aka ce man tasaddara qabla awani faqad tasadda li hawani. Ya kai shi ya keta alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ka ko uzuri la a masa dai a masa uzurin bakin jahilci, kuma sannan a gargade shi ya daina cewa Allah ya ce annabi ya ce, saboda fadar Allah ya ce annabi ya ce ba faɗa ce ta ordinary mutane kowa da ya ci abinci ya ga dama sai ya faɗa abin da ya ga dama, musamman a haƙƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yanzu mutum a ce kai Malam Umar yana da karama. Malam Umar an haife shi da wani abu wanda ba a saba haihuwar jama'a da shi ba. Idan mutum ya tashi yana gefe ya ce ba wannan ce karama? Yo ai wana ma ya lissafa mutane ma talk less of dabba. To abin da yake kokarin ya nuna kai tsaye shine yaƙi yake da wannan karamar ta Malam Umar da ake ta yayyadawa. Idan ba yaƙi yake da ita ba sai dai ya faɗa abin da zai daɗa haɓaka abin, amma ba ya nuna abin ai common ne, is an ordinary abu, kowa ma yana da wannan abin ba. Kuma balle a ce mutum ya haɗa da dabba ya ce zai misalta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da cewa abin da Allah ya masa na mu'jiza ya yi daidai da abin da ai kaza ma. Wannan magana rashin da'a ce kuma rashin mutunci ne. An ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ana masa alkunya a ce yayi wafati, a ce yayi wafati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sun lawan yan bani na iya sun ce ai a ce manzon Allah kawai ya mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To innaka mayyitun wa innahum mayyitun, yanzu mutum komai rashin hankalinsa ya tara malamai ya ce bai san innaka mayyitun wa innahum mayyituna ba. To amma ina wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Da Allah ta'ala ya faɗa su waɗanda aka kashe a Badar da sauran gazawoyi da aka yi, su ɗin ba matattu bane? Ai matattu ne, amma kuma Allah ya ce baya son a kira su matattu, a kira su rayayyu. Saboda me? Saboda girman jihadi da kuma fifita musu martaba da nuna suna da bambanci tsakaninsu da wanda shi ba a yaƙi din ya mutu ba. To ina ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam aka ce yayi nauyin da ba za a dinga cewa ya mutu kai tsaye ba, saboda idan abu ya mutu mushe ne.
to mutum a adalci bai kamata ya ce da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya mutu bai masa alkunya ba wani abu bane, kuma a hakan ma aka ce ba a ce wajibi ba. Idan kai ladabin ka ya kai kana neman kusanci da Allah subhanahu wataala sai kai ladabta ka kara, to ba dalilin kuma da wani wanda shi bai sha ladabi ba zai zo ya ce a'a sai ka daina faɗar wannan abubuwa, wannan alkunya din. Wannan duk alama ce ta rashin kirki da kuma baƙin jahilci, kuma a tuhumce su da baƙin jahilci shine fi musu alkhairi akan a ce ana tuhumar su da gaba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Duk da masu cewa makin annabin ake suna da wasu hujjojin da idan aka bibiye su akai, abin da Hausa suke cewa biri yayi kama da mutum. Ba zan manta ba wani lokaci ina da wani abokina, amma da yanzu ba abokina bane, sunansa Nazifi, ya taɓa dawa daga Jami'atul Islamiyya tun kafin ni na je Madina. Na gan shi ina munna na tare shi, Muhammadu Nazifi, ya fusata ce ni ba sunana Muhammadu ba, sunana Nazifi. To yanzu idan mutum ba kiyayya yake da Muhammadu din ba, ko sunanka Ibrahim aka ce Muhammadu Ibrahim, ai sai dai kai munna an yi upgrading sunanka ko kuma an yi promoting ɗinsa. Amma ba za ka zo kana kalubale cewa an ɓata maka suna ba. Irin wannan abun wata ran a Jami'atul Islamiyya Madina ina tafiya ina waya na ce bija sayyidina Maulana, wani fari ya zo wuce kawai sai ya kika mai tsaya. Ina ganin sa ta gefen ido na ya ki tafiya, ni kuma na yi prolonging waya na ki tsayawa. Sai da na gama ya zo ya rufe ni da faɗa, akhi kalamuka hadha fihi nazar, inna masayyidu huwa Allah. Kaga wannan zalunci ne a Madinar da shi kuma sarki al-Malik kuma ake kiransa, kuma ka san al-Malik sunan Allah subhanahu wataala ne. To kai ya za a ka hana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina, amma kuma zaka ce da shugaban kasa al-Malik? Dole masu hangen nesa da nazari su ce mutum yaki yake da alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk ayoyi da hadisai da suke kwaba al'umma guluwi ne ba a so, saboda al-ghulu innama ahlaka alladhina min qablikum al-ghulu iyyakum wal-ghulu, innama ahlaka alladhina min qablikum al-ghulu, a wuce gona da iri. To menene wuce gona da iri? Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yana cewa li qalbi min al-ashwaqi ma hayyara al-fikra wa afnaytu fihi as-saj'a wan-nazma wan-nasra ila ahmadin shauqi wa wajdi wa law'ati wa mali dawan fi ghairi an ansija shi'ra idha dhukira al-mukhtaru hannat ra'ati litazini madhin duna an u'mila al-fikra li anna rasulallahi madhun wa ruhuhu faqul fihi ma qad shi'ta la takhtashi li-itra idza qulta abdallahi sayyid khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashi al-kufra. Idan ka sauke manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ubudiyya, kace annabi bawan Allah ne, to daga baya duk abin da ka gaya masa na girmamawa baka wuce gona da iri ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ba ma ka kai gona da irin ba. Amma su mutane irin su dan Triumph idan suka tashi sai su kalli ayoyin da Allah wataran fusata shi akai, an taɓa tauhidi yana wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, sai su dauko irin waɗannan ayoyin. To amma idan mutum balansin yake mumini ne, mutumin kirki ne, ba yake da alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba, idan ya kalli suwa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, sai kuma ya kalli irin fadar Allah, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhilhu naran khalidan fiha. Kaga wannan ayar automatically idan aka la'akari da ka'idan nahwu ad-damir ya'udu ila al-ism al-aqrab, zaka ga gaba daya addinin ma da haddin gaba daya na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ne, wanda kuma kowa ya san cewa haddi na Allah ne, addini na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma an ce wa man ya'si Allah, wanda ya saba wa Allah wa rasulahu, ya saba manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, aka ture lamirin guri ɗaya instant of a ce wa ya ta'adda hududahu ma. Me abin da ya ja haka su ake a nuna mutane su kiyaye kansu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana da alfarma, irin alfarmar da take da bambanci da alfarma kowane irin mai alfarma. Yanzu Allah ta'ala da yace da manzon Allah, innal ladhina yubayi'unak, wadanda suka yi maka mubaya'a a bai'at ridwan ba, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wani irin tashbihi da aka share kafin tashbihi din, ba a ce kamar sun wa Allah mubaya'a bane, aka ce ai Allah ma suka yi mubaya'a. Yadullahi, hannun Allah ne, fawqa aydihim, akan hannayensu. Kaga idan fassara zaka ta rashin adalci a ita wannan ayar, kamar ta mai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama Allah ne. To amma mu da muke saran muna kan shirya mun san annabi ba Allah bane,
me yasa aka haka? Ana nuna wa mutane cewa su kiyaye alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce wa haddama ahzaban bi ramyati kaffihi fa ya ajaban min ramihi hina haddama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jifa, Allah ya ce wa ma ramaita id ramait. Wannan jifa fa da kai ba kai jifa ba, walakin Allah rami, Allah ne ya jifa, kuma ko ya ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne ya jifa. To kaga yanzu idan kai ka zo kana wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu a matsayin maki wanda ya wuce gona da iri, to wanda kuma ya wuce gona da iri a soyayya idan ya zo shi kuma ba za ka hana shi ya ce wanda Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama Allah ba. To kaga kenan me ake nema? A zo a haɗa a tsakiya, kar a wuce gona da irin wanda ya zo ya ce da manzo Allah, in Allah ya yarda ka yarda zan yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a turidu an taj'al lillahi niddan, so kake ka sani in zama kishiyar Allah? Kawai ka ce in Allah ta'ala ya yarda. Duk irin waɗannan birki ne ake saboda wuce gona da iri, ba a son wuce gona da iri. To idan aka haɗa mutanen da suka wuce gona da iri, wannan ya wuce gona da iri a soyayya, wannan ya wuce gona da iri a kiyayya, to idan aka ce ka ɗauko wani ko a gurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waɗanda suka wuce guri a soyayya su suka fi alkhairi, suka fi kyau fiye da waɗanda suka wuce guri a kiyayya. Dan ko a lahiran aka ce da wanda ake soyayya da kiyayya din ya ceci wani, to zai ceci wanda sansa ne yasa ya hallaka in hallaka ce, amma wanda kinsa ne yasa ya hallaka, babu abin da zai haɗa ka da shi. Saboda haka abin da nake son faɗa a takaice, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah, ba lawan ba, malaman lawan ma babu wanda ya iya fassara ayoyin Qur'ani yanda suke. Shi ko lawan wallahi bi rabbil ka'aba ko aya ɗaya ta Qur'ani bai iya fassara ba. Kazallaha ce, katsalandan ne, digirgire ne, a kukuturu ne. Inda za gane lawan bai san Allah ba, yana cewa ai mu'jiza an kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama, da aka kai shi sama ya gana da Allah a can, an kai shi gurin Allah. Ka ji jahili, illa Allah wani guri gare, akwai wani guri da zaka ware ka ce nan gurin Allah, to sauran guraren kuma su gurin waye? Sannan kuma aklan, idan ka ce Allah yana sama ta bakwai, can gurinsa ne, dole za ka yi wa sama ɗin faɗin da ya kamata. Idan kai wa sama ɗin faɗin da ya kamata, sannan shi kuma Allah za ka saka shi a tsakiya, inda ita sama ɗin ta mamaye Allah subhanahu wataala, wanda hakan kuma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kaga idan ka ce an je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai iraji, aya ta faɗa, to kuma ina annabi Musa mai ganawa da Allah fil buqa'atil mubarakati min ash-shajarati, nan kuma ina ne? Kawai fadoji ne Allah yake da su masu daraja. Kamar za ka misalta da ɗan adam, idan wani ya zama kasaitaccen sarki yana da fada tafi guda 20, wannan tafi wannan kyau, wannan tafi wannan kyau, to kowane bako yayi da matsayinsa, kowane bako da fadar da za a kai shi. In na yi ƙoƙari watakila in ce wannan al'arshi ɗin, wannan halarar ita ce halarar da Allah ya fi so fiye da kowace, da haka ya kai bawansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ya fi so fiye da kowa. Amma wai ka yi wa Allah ma'iyya ko indiya, ka ce wai ai gurin Allah aka je, to ina ne gurin Allah din? Alama ce ta mutum bai san Allah ba. Alam tara anna Allah ma fi samawati ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsati ila akhir al-aya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ta ina zaka ce Allah kai wa Allah guri? Duk irin wannan kidahumanci ne, har irin cewa wai Allah yana saukowa saman duniya, duk jahilci ne da kidahumanci. Yunazzilu rabbuna fi'li muta'addi, sai a mai da shi lazimi a ce yanzilu rabbuna, ubangijin yana sauka, alhalin ubangiji yana sassaukar da mala'iku ne. Mu da ko ga sai dai mu yi baituka irin sanin hadarin da yake cikin alkur'ani da zafi da fahimta, irin zalikal kitab da ake cewa ga littafin qur'ani a gaban ka, amma ce zalik saboda idrakil ma'ana, fahimtar abin da qur'ani yake faɗa aiki ne ba kankane ba. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Amma sai mutum ya zo da larabci na baqalul kufi, ya zo ce zai dinga fassara qur'ani, yana bada fatawa, yana yin aikin mujtahidai, kuma alhali mutum ba mujtahidi bane. Yau ka tsokano wannan rigima, yau ka tsokano wannan rigima, alama ce ta rashin shari'a. Kuma duk malamin da yake kan shari'a baya faɗar magana ta da hazo a gari, a maimakon a farauto waɗanda ba musulmi ba su zama musulmi, sai ka zo kai magana da ƙarshen ta za a wayi gari musulmi yana cewa da ɗan uwansa musulmi kafiri, kuma kai ka kawo kadiyar. A ganin ka wannan iyawa ce? Idan da iyawa ce wannan aida ka tara haka ake yi. Wannan kidahumanci ne, kuma jahilci ne, kuma abin zai bayi zuwa kafirci idan mutum bai ba hankali ba. Saboda Allah subhanahu wata'ala baya so. Allah ya ce da annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Duk wanda ya raina annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da addini, saboda Allah ma ba wanda ya san shi sai ta hanyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
annabawa su suka talla Allah aka san shi, idan Allah ya bar jama'a daga su sai Allah ba abin da su gane. Haka Allah ya ce allazina amanu taqullaha tagu ilaihi alwasilata, waccan wayar ta wuta ai sunanta wasila da larabci. Me yasa? Idan zaka misalta Allah da hankalin da dan adam zai gane, irin wannan high tension din da take ta karfe ta wuce ƙasa da ƙasa, wuta ce a jikinta, amma baka taba ganin inda aka saka waya direct ta jawo wuta ba, saboda barnin da za ta kashe jama'a. Idan ka ɗauki halara Allah ita ce wannan wutar, to ka kalli yanda ake aje transformer a step transformer down, a kawo stabilizer ayi duk ana rarrage karfin wuta. Irin wannan abin ne isti'arar da take ciki, akai majazul lugawi lafzul musta'mal fi ghairi ma wudi'a la. Ya alladhina amanu taqullaha tagu ilayhi alwasilata, dole sai da manzanni ake zuwa gurin Allah ta'ala. Kuma duk kirawumancin da mutum yake, idan duk mafi munin magana idan annaba suka faɗa suka ce ita ce zikirin Allah, kai kana da ta cewa zikirin Allah din za ka yi a matsayin haka. Idan suka yi acting wanda yake ya fi kowane acting rashin kyau, sai suka ce ai wannan shine sallah, ba abin da za ka iya cewa. To wanda ya zama shine tsanin ka zuwa Allah subhanahu wataala, zalunci ne, rashin mutunci ne, ta'addanci ne, abu ne da bai kyau ba. Ka zo ka ce za ka kai ga Allah, za ka tafi ina maka ga Allah, kai ka san waye Allah. Wallahi al'azim ina kira da babban murya irin su Lawal Abubakar su daina yin irin waɗannan miyagun maganganun da suke. Mu ma da muke jin mu sarakan malamai ne, kaffa kaffa muke. Duk qadiyar da muke ɗaukowa mu tattauna akan ta, wadda bata taka kara ta karya bace, a matsayin mu na mukalladai. Yawwa, in muka ji wani ya ce hadisi sahihi ne saboda yarda da wani, sai mu ce sahihi ne. In muka ji wani ya fassara Qur'ani wani an saboda yarda da shi, mu ma sai mu yarda fassara ai haka take. Amma ba mu ne muke zuwa mu ciccibo qadiyar da bamu san ma yaya za a yi da ita ba. Wannan jahilci ne. Ko da mutum yana faranta wasu a dalilin haka, ya kamata ya duba girman Allah, ya daina irin haka. Kuma abu ne da yana iya bayuwa zuwa fitina, mafi munin fitina. Idan na tuno wanda aka tsare Malam Abdul Jabbar, abubuwan da ake tuhumarsa da shi, ni na tsaya na saurara, sai na fahimci wannan fa ba annabi yake aibatawa kai tsaye ba, walakin in ma tuhumarsa za a yi, sai dai a tuhumce shi da ɓata sunan sahabbai, ko kuma da yi wa sahabbai ƙara wa miya gishiri, ko kuma in ƙazafi ne a ce wa sahabbai ƙazafi, amma ba ya tashi straight ya tafi kan manzon Allah bane, amma kai masa hukuncin cewa ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai irin haka ne, ya kamata a gurfanar da Lawan, a tuhumce shi cin mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a hukunta shi. Amma idan a Najeriya gwamnati za ta dinga hukunta wasu tana kyala wasu, to irina muna nan da ba za mu yafe ba, kuma ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ni idan ka kalle ni, na san doka. Idan na ɗauki zuwa kurkuku shine academic system, ni zan ce na yi primary a Bichi lockup, na yi secondary a Dawakin Tofa lockup junior and senior, na yi first degree ina a Gauron Dutse, na yi masters a Kurmawa, na yi PhD a Gauron Dutsen, na je na yi submitting project a lockup din da ta fara detaining ina, an yi awarding ina professorship. To irina ina nan, amma sai ga wani ya ɗauko zunubin da ya ninka nawa dubu, shi an sake shi, an ba shi yanci, ya tabawwa haifu ya sha, an ki hukunta shi. To ni irina da aka tara mun hukunci, tunda ba a mangwara aka kaɗo ni ba, kuma ba a bishiya aka kaɗo ni ba, ba a tata aka ciyo ni ba, irin abin yana nan yana kartan mun zuciya. Muna kiran hukumomi da su zama masu adalci da balansin adalci a tsakanin al'umma. Idan aka ki, to mutane kowa da abin da zuciyarsa take karanta masa, biyayyar doka ce yasa muke hakuri, muna biyayya. Muna kira da a gurfanar da wannan bawan Allah, a haɗa shi da malamai. Idan ya kwace kansa, al'aslu bara'atu zimma fala ba'as. Idan kuma tarko ya kama shi, to a kama shi, a masa hukuncin da ya dace da shi. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'ir al-muslimin min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.